Audio Record Studio. Kai ku bani tambarin jan zaki, gwani mai abin mamaki, da kai kake raba mana aiki. Alimo Mellamin Zaina, Firme Minista gwanin aiki, Firme Minista mu gaishe ka, mun yaba wa ayyuka duka naka. Alimo Mellamin Zaina, a yabon gwanin mu ya zama dole. Ali Muhammad babu kamar ka, domin ku ka rike mu amana, haƙƙi na jama'a ka sauke, kyawun halin ka dole ya bi ka, da damuna uwar albarka, da damuna uwar albarka. To ku zo mu je kawai mu yi shuka, a yaba ka yau gobe ya baka, ko jibu ma ka zo zai baka. Aiki shi ne abin alkairi, Ali Lamin Zain ba shi da rawa, Ali Lamin Zain ba shi da rawa. Kishin kasar mu wa zai fi ka, kaunar kasar mu babu kamar ka. Ali Muhammad Lamin Zain, kama gaida baba, Ali Muhammad Lamin Zain, mai tallafawa mama, Ali Muhammad Lamin Zain, mai agazawa baba, Ali Muhammad Lamin Zain, mu kara gaida oga, Ali Muhammad Lamin Zain, mai tallafawa zuga, Ali Muhammad Lamin Zain, mu baya manna burga, Ali Muhammad Lamin Zain, shugaban matasa, Ali Muhammad Lamin Zain, mai taimakon matasa, Ali Muhammad Lamin Zain, baya yi da wasa, Ali Muhammad Lamin Zain, samun kamanci gasa, Ali Muhammad Lamin Zain, samun kamanci wasa, Ali Muhammad Lamin Zain, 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 Ali Muhammad Lamin Zain. Rash Badabawa, Indie Records. Premier Minister mu je, Premier Minister ubanmu, Premier Minister gwaninmu, ubanmu, ubanmu, gwaninmu, gwaninmu, ubanmu. Ali Muhammad Lamin Zain, Premier Minister ubanmu, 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 Ali Muhammad Lamin Zain, ubanmu, Ali Muhammad Lamin Zain, gwaninmu, Ali Muhammad shi yake taimakonmu, Ali Muhammad Lamin Zain, kai muke so gwaninmu, so kayo agajinmu, yanzu Nijar kasar mu kai kake taimakonmu, ba mai da madadinka, don kwa kai baka shirka, ka rike rabbi sarki shi yake taimakonka, da soja ya ajiye mulki, kai muke so ka dora, al'umma 'yan kasa ta mun amince mu bi ka, 'yan yamai sun yabe ka, sun faɗa ba kamar ka, da soja ya ajiye mulki, kai suke so ka dora, agada sun faɗe ka, babu mai taimakonka, babu tun ɓoye-ɓoye sun amince su bi ka, ga mutane na tawa, ba su yi ma adawa, sun amince da sojan ya aje sai ka dora, ga na zandar ku gane, sun faɗa kai kaɗai ne, arzikin shugaba kamar ka wannan rabo ne, yan garin dosu su ma har kirari suke ma, gare mu kai ne uba ne taimakon daga maraya, tilebere ga su ma ƙura'a za su bai ma, lokaci in ya zo Ali Lamin Zain mu zaɓa, ga mutanen maraɗi har suna yin zumuɗi, suna jiran wangara na da za ka haure mataki, ga na defa a gefe sun amince su jefe, wanda bai san kabar zo har wuya za su shaƙe, akan kaba ma na dama addu'a za mu kama, lokaci in ya zo Allahu zai baka mulki, lokaci in ya zo Allahu zai baka mulki, mulki, mulki.
lamin zan